wai yanzu ya aka suke ne wurin oga abin da yake faru kin san office na lura yanzu an sa wai ka dawo garin ba ka ce mun zaka ba gari ba wannan tsine na yare Allah ubangiji ya tsine wata albarka wannan aljanna ni dai ta addabe girgoji inda je na ganta yanzu ma na haƙura na fasa tafiya kawai na ƙara cin karo tun da ta fito daga bar nan da kaga yanzu tsayuwa take nan ina huta wallahi na masa ita ce nagode ma Allah da ya doka suna yawo tare da direba nata yawa yadda za a doka wannan shine a bi a hankalin da suna shiga ni da zan ba ku inda za ku ji ku doka to ai inda da kuri da zamu sai doya da manja amu masala ya kare kenan ai masala ya kare kawai ku ga menene mafita ku kurki ne matan soja to za a saki ga na ku kada fa a samu matsala ba za a samu matsala ba matsala barka da dare suna na san salam ku ne da an ka fara da fari ina da sani na san kanka yanzu zai kulle ko to ga shawara kyauta maza ka sake mana ogana nan da sa'o'i 23 idan kuma ba haka ba zan iya fasa kanta a san ba karamin aiki na bane to amma ka tare da arewa wannan abin zai faru waye san ta shigo cikin gari su waye suka san wannan labarin har ya kasance cewa iyali na wai an yi kidnapping na to wannan shi ke nuna ba tsaro har a taɓa iyali na ba kowa sa ya dai muke faruwa ne ka tsaya ke ni akwai matsala ba ba ki gani ga wani gaban to ka je ka duba mai yes sir me ke faruwa ne yanzu okay sir insha Allah matar janar ya naga kamar kin razana kunga ni ban san ko suwaye ba ban san me yake tsakaninku da shi ba ku banni in tafi matar soja ai ita ma soja ce kin gani ya kamata dole ne sai mun dan yi wasa da ke kin gane kunga ku bar ni in tafi ni ban san me yake tsakaninku da shi ba idan ba haka ba da waya ɗaya zan sa duk sai an kashe ku nan gurin wai ka ji zartu ai kin riga kin shigo gona mu kiya ne ranke da ai ta shigo komai mai yanzu sai yanda muka yi da ita Kaptan Habib okay sir mutanen sun raina mu hankali amma yanzu mun gano inda suke suna cikin wani daji a bita duk inda suke ba za a tsaya ga iyali na kare ba okay sir domin su ma sauran al'umma 'yan ƙasa ne gaskiya a je duk inda suke okay sir wani sako wani lungu kada a basu okay a kawo mun sakamako okay sir okay sir a kawo mana dauki ko da jirgi biyu ne mun tadda su a wurin muna wurin sa okay sir wace makami lalle ka sabida kar ku yi yunkurin wani abu yanzu
Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci, barka da kuma jimirin kasancewa tare da wannan channel namu mai suna Ruka Movie. Mun gode sosai akan yadda kuke bibiyar mu da kuma gudunmuwa da muke samu da gare ku. Kamar yadda muka muku sanarwa a wancan lokacin da ya shuɗe na ranar da za mu fara saki muku wannan shiri mai suna dakarun yaki. Haka zalika yanzu ma muna muku sanarwa za mu je hutu na ɗan wani lokaci. Insha Allah bayan dawowa kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.